أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita na da a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar alhamis 28 ga watan Muharram Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 17 ga watan September miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul baqara karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 4 a kuma ƙarshen ayata 24 fadan sa madaukakin sarki fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin wanda ayau bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 5 a kuma doran aya ta 25 wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati an lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara وهم فيها خالدون ان شاء الله اللهم انا لك يا جماعه ان شاء الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل نعم وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة نعم وهم فيها خالدون جزاكم الله خيرا الله تعالى ke baiwa annabin sa umarni annabin rahma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wa bashiril ladina amanu kafaran tarin wadanda suka yi imani wa amilus salihat kuma suka aikata ayyuka kyawawa cewa annalahum jannat tabbas suna da lambuna suna da wasu gonaki na musamman wadanda tajiri min tahtiha al anhar wanda koramu ke gudana a bisa ikon in aljanna a cikin aljanna idan muka kula da al-anhar jam'u ne na an-nahar in ka ce an-nahar shine me korama to amma shin korama tana gudu karan kankin kanta me yake gudu ruwa ka gane ai ruwa ke gudu ko amma sai a ce korama na gudana tare da cewa asalin ba koramar ke gudana ba ruwa ne ke gudana ita tana nutsaye inda take dan da za a ga korama na gudu da an samu matsala
ka gane ai ruwan da ke bi cikin koraman shine ke gudu amma ba a ce maka yajirul ma'u ba aka ce tajri min tahtiha al-anharu koramun suke gudana akwai wani ilimi na balaga da ke wajen kaje ka nema imana Allah ya ce kullama duk lokacin da ruziqu minha min thamara aka ciyar da yan aljanna daga cikin aljannan nan da wasu kayan marmari rizqan ciyarwa ta musamman abinci na musamman qalu zaka ji yan aljanna sun ce hadha alladhi ruziqina min qabl wannan fa shine irin lemun da muka sha wannan irin gwaibar da muka cice wannan irin mangwaron da muka sha ne a gidan duniya wannan kankanar da muka saba sha ne wannan apple din da muka saba ci ne wannan kaza da kaza da kaza Allah ya ce a'a ba fa shi bane wa utubihi mutashabiha an zo musu da shi ne yana mai kama da juna amma wancan na aljanna ya sha bamban da nan gidan duniya kuma bayan haka dadin dadawa Allah ya ce wa lahum fiha azwajun mutahhara yan aljanna suna da mata waɗanda suke tsarkaka a cikin aljanna Allah ka azurta mu wa hum fiha khalidun Allah ce kuma idan sun shiga aljannan nan za su dawoma cikin ta abadan abidina Allah ta'ala ka dawomar da mu na'am inna Allaha la yasahi an yariba masalan ma ba'un batan fa ma fauqa na'am هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم التوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم جزاكم الله خيرا الله تعالى يقول إن الله لا يستحي حقيقة الله بايا جن كنيا an yadriba mathalan ya buga misali Allah baya jin kunya wallahu la yastahi min alhaq inda gaskiya ce Allah baya jin kunya game da tsage ta Allah baya jin kunya an yadriba mathala akan ya buga misali misalin nan ma ba'uda daidai da sauro ne fa ma fawqaha ko abinda ke saman sauran a wajen girma ko abinda ke kasan sauro a wajen kankanta duka Allah na da ikon ya buga misali da su idan mun kula Allah ta'ala ya gwada ikon sa ya gwada iradar sa ya buga misali da me da gizo yace mene farkon ayar innal ladhina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti takhadhat baita lallai wadanda masalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti takhadhat baita lalle misalin waɗanda suka riki me wani Allah ba Allah ba a matsayin abin bauta Allah ya ce to tamkar gize ne wanda ya riki me ya riki gida wanda ya gina gida a cikin gidan wani bai da wani tasiri kaga na an buga misali da me da gizo sannan kuma Allah ya zo ya buga misali da abin da ya shafi koda imana yace me wallazina tad'una nam innal ladhina tad'una min dunihi ya salam to na'am
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. الله تعالى يقول إن الذين تدعون من دون الله للي ودندا كوكي بوتاوا كوما دبايان الله سبحانه وتعالى الله يقول لن يخلقوا ذبابا بس إيه حالتر قدابا ولو اجتمعوا له كودا زاسو تترو أكن سهل تقول الله يقول بزاس إيه با kai baka sani ba wa in yasluhum dhubabu shay'an da uda zai fizge wani abu daga hannunsu la yastanqizuhu minhu Allah ya ce ba za su iya karba wannan abun daga hannun kudan da ya karba ba da'ufa talibu wal matlub wanda ake nema a wajensa da kuma mai neman duka sun yi rauni kaga nan an buga maka misali da me da kuda can an buga maka misali da giza gizo sai kuma Allah ya ce me inna Allah la yuzlimu misqala dharra buga maka misali abinda yake kasa da me da shi sauran in ka kalli zarra shine dan kiyashin nan wanda yake ja dan karramin ne shi ake kira da zarra kai tsaye Hausa da zaka fi ganewa dandanin Allah ya buga misali da wannan kaga ashe Allah na da iko akan komai ya ga dama ya buga misali a da abin da yake so dan mutane su gane kenan babu wani dalilin da Allah zai yi misali kace dan me kamar yadda kafirai suka fada anan sai Allah yake cewa a ba wai zabin ku bane a zabin Allah ne abin da yaso shi yake yi inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha haqiqa Allah baya jin kunya an yadriba mathalan ya buga misali ma ba'udatan daidai da sauro fa ma fawqaha ku abin da yafi sauro girma Allah ce fa amma alladhina amanu amma kaga wadanda suka yi imani fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim lalle suna cike da ilimin sanin cewa wancan misalin da Allah ya buga gaskiya ne daga ubangijinsu wa amma alladhina kafaru amma wadanda suka kafurta fa Allah ya ce fa yaqulun zaka ji suna cewa ma za aradallahu bi hadha masala me Allah yake nufi da irin wannan misali Allah ya sa abinda zai buga misali da shi sai sauro ka rasa abinda zaka buga misali da shi sai kuda a rasa abinda za a yi misali da shi sai gizo gizo sai tururuwa ko kiyashi menene fa'idar wannan Allah ya ce to ka sani yudillu bihi kathira Allah yana batar da mutane da yawa da irin wancan misalin da yake bugawa kamar yadda waya hadibihi kathira yana shirye da mutane masu tarin yawa da irin wancan misali da yake bugawa amma fa ka sani wama yudillu bihi illa alfasiqin ba kowa Allah yake batarwa da irin wancan misalin da yake bugawa face fasikai waɗanda suka saki tafarkin da Ubangiji ta'ala ya dora su akai Allah ka sa ba mu bane asalin alfisqu shine alkhuruj an itta'a ko kuma alkhuruj an shay'i fita daga wani abu ko ma menene indai ka fita daga ciki to kai alfisqu kamar iblis kaga an bashi umarni illa iblisa ehe kana min aljini fa fasaqa an amri rabbih sai dai iblis ya kasance daga cikin aljanu sai ya fita daga umarnin da ubangijin sai ya dora shi akai to lalle waɗanda suka fita daga tsarin da Allah ta'ala ya dora su akai sune waɗanda Allah ke batarwa da irin wancan misalin da Allah ke bugawa su wane ne bari ka ji bayanin su Allah ce alladhina yanquduna ahadallah sune waɗanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqih bayan sun kulle alƙawarin tsakanin su da Allah sun yadda za su bauta ta masa sai suka zo suka ce sun fasa bayan nan ويقطعون ما امر الله به ان يوصل suna kokarin tsinke ko yanke abinda Allah ya umarni a sadar da shi na zumunta ko kyautatawa wanda ya kamata a kyautata masa ba sa yi wa yufsiduna fil ard suna ma kokarin banna da batanci a ban kasa Allah ya ce ire-iren waɗannan ulaika humul khasirun waɗancan fa su ne asararu waɗanda suka yi asarar rayuwarsu Allah ka sa ba mu bane amin Allah ta'ala yake cewa ta fuskar tambaya irin ta ta'ajibi da ban mamaki yaya za a dan adam ya kafurce wa Allah tayaya kaifa takfuruna billah wai yaya za a yi tayaya don me kuke kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuntum amwatan alhali da can kun kasance matattu lokacin da ba halicci mutum ba a wani hukunci yake a wani yani yake yana cikin hukuncin matattu bai da rayuwa
amma ana nan kwatsam fa ahyaakum sai Allah irayar da ku tun daga cikin mahaifar mahaifiya har mutun yazo gidan duniya da rayuwa nan ba wai sai mutun yazo duniya ake hura mashi ran ba fa daga nake busa mai ran daga ciki ne a ce ya fara motsi ka ga yana harba kafa yana motsa hannu har ma in kana da alaka ka iya ji ka iya gani in kana da alaka da wurin in baka da alaka kuma dai ka ji ana baka labari ka gane ai kaga yana da rayuwa kenan tun a ciki ake busa mashi rayuwa yazo da ita a nan gidan duniya ba wai sai ran da za a haife ka bane za a busa ma ran a'a ba kuma sai ka zo duniya bane sannan za a baka ai duk wanda yazo a matsayin mace to a mutu a ciki ya mutu ka gane ai to Allah irayar da ku a cikin mahaifin iyayenku har kuka zo duniya thumma yumitukum sa'annan tabbas Allah zai raba ku da rayuwar nan da ya ba ku thumma yuhyikum sa'annan tsawon lokaci a lokacin da Allah ke bukata zai rayar da ku ya tashe ku a lokacin da yaso thumma ilayhi turja'un sa'annan komai daren dadewa zuwa ga Allah subhanahu wataala za a mayar da ku Allah ka sa mu koma mana masu imani idan mun kalli ayar mun fahimce ta da kyau sai mu gane cewa mutuwa nawa ce biyu rayuwa guda nawa guda biyu mutuwa ta farko ita ce wacce aka yi kafin a halicci mutum a hukuncin matacce yake wacce ce rayuwa ta farko ita kuma rayuwa da aka busa ma dan adam a cikin mahaifiyarsa har yazo duniya da ita kaga ya samu me rayuwa daya mutuwa daya duk me rayuwa a yau yana da mutuwa daya rayuwa daya ana bin shibashin guda biyu su ne me mutuwa da rayuwa wane zai fara wanda ya fara yi farko shi zai fara maimaitawa wanda ya fara yi farko shi ne me mutuwa ya fara yi sannan aka raye da shi ko to bayan yana cikin rayuwa kuma za a ƙara kashe shi idan an kashe shi yanzu duk wanda ya mutu yana cikin hukuncin masu mutuwa nawa biyu rayuwa nawa rayuwa daya ba kuma za a ƙara wata rayuwa ba sai ranar gobe kiyama ran da Allah zai tashi kowa da komai idan aka tashi kowa da komai aka tsaye da Allah gaban aka tsaye da bayi gaban Allah subhanahu wataala domin hisabi a wannan lokacin bayi sun samu me mutuwa biyu rayuwa biyu kun kaga komai ya cika daidai to tambaya wanda aka tashe shi cikin kabari wanda aka mero masa rayuwarsa cikin kabari aka masa tambayoyi shi kuma rayuwar shi nawa gari rayuwa nawa ce ina ya samu wannan ina mun kula da abun ina ya samu ta idan dai mutun ya mutu sai aka tashe shi a kabari aka maida masa rayuwarsa shin idan an maida masa rayuwar shi kenan zai ci gaba da zama rayayye har ran da kiyama za ta tsiko zai fasa kabarin shi fito kuku za a ƙara kashe shi ranar kiyama kuma sai a tashe shi kafin cewa wannan shine tambayar zai ci gaba da rayuwa ne cikin kabari har zuwa ran da kiyama za ta tsayo a tashi kowa to kuma wannan wace busa ce za a yi wa da kuma za a rayu da mutane kafin cewa abun Allah sa ka gane Allah sa ka gane sannan can ƙasa ƙasa inda muka baro inda muke tunkara kafirai da suka ji azabar Allah sai suka faɗi gaskiya wa qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil suka ce ya Allah ka kashe mu kisa biyu wane ne kisa biyu shine wancan na farko kafin rayuwa sai kuma na biyun wanda aka yi bayan an zo gidan duniya wa ahyaytana ithnatayn ka raya mu rayuwa biyu wace ce ta farkon ita ce rayuwar da aka ma tun kana cikin mahaifiyarka har ka zo duniya da ita dan ita ba kashe ka ake ba daga an hura ma rai a ciki to in an kashe ka a ciki to kun ba za ka zo duniya kuma ka ƙara wata rayuwa ba in an kashe ka a ciki to za ka zo matsayin mene matace za ka zo matsayin gawa za ka zo kafin cabin to kuma ko matsayin gawa ka zo gidan duniya ka samu me ka samu rayuwa daya mutuwa daya ko a cikin aka kashe ka ka samu waɗannan ka fahimci wannan kai tsaye da rayuwar mutum zai fito to kaga wannan rayuwa ɗaya kenan to wace ce ta biyun ita ce rayuwar da aka tsaye da mu gabanka ga muka mana hisabi in ji kafirai fa gashi kuma abin ya ɓaci an tsananta binciken
an tsananta binciken ana cewa fasofa yuhasabu hisaban yasira to mu ba mana yasira ba bamu samu saukin ba kenan ka kashe mu kisa biyu ka rayar da mu rayuwa biyu mun yadda Allah mun maka ba daidai ba Allah ko akwai mafita don Allah malami aji tsoron Allah dan girman Allah a kalli Allah ka gane cewa duk wani mai girma bai yi ya Allahu ba wanda ke bin bayan Allahu a wajen matsayi shine manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ka sani annabi ba zai wa Allahu ƙarya ba kai ka sani shin waɗannan maganganun da aka shirya ne cewa akwai wani tashi za a dawo wa mutane da rayuwarsu cewa fa aka za a dawo masa za a dawo masa daransa a cikin za a ku kalle da maganganun za a dawo masa da rayuwarsa a cikin kabarinsa shin dan Allah manzon Allah zai zo yayin wannan maganar tare cewa ga abin da Allah ya faɗa masa shin in tambaye ku don Allah za ku gaskata Allah da manzansa ne ko kuwa za ku gaskata Allah da manzansa ku ƙaryata waɗancan malaman da suka shirye wannan batun na cewa za a dama ɗan adam da rayuwa cikin kabari a masa azaba koko za ku gaskata waɗannan malaman ne ku ƙaryata Allah da manzansa babi na adalci mu muna da imani da yaqini manzon Allah bai wacce maganar ba ba muna ƙaryata manzon Allah bane kamar yadda ake faɗa cewa muna ƙaryata manzon Allah wallahi lala da ɗaya rana ba mu taɓa inkarin abin da manzon Allah ya zo da shi ba ba ma shakka game da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma shakka game da annabtarsa ba ma shakka game da sakon da ya zo da shi amma zantuka da batutuwan da aka kirkiro waɗanda suka ci zarafi suka ci mutuncin manzon Allah din suka ci mutuncin Allahu din su ne muke kallo muke cewa ba na Allah bane ba na manzansa bane wannan shine kawai idan ka ce mun ƙaryata manzon Allah mu ba kama na adalci ba dan ba mu yadda manzon Allah bane yace za a da maka da rayuwarka cikin kabari dan Allah bai ce ba manzon Allah ko ba zai faɗa abinda Allah bai faɗa ba abinda Allah yace walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu ajizin muna da imani manzon Allah bai ƙara ba a cikin sakon da Allah ya bashi mu fahimci maganar mu fahimci maganar kar kuma kaje kace mun ce babu azaba ta kabari sai mu tambaye ka mu abinda muka ce shine a dawo ma da rayuwa a gangar jiki a zo a azabtar da ita wannan gangan jiki shine ban mu yadda manzo Allah yayi wannan maganar ba amma rayuwarka da Allah ya karba idan an karbe ta cikin aminci tana cikin rahama idan rayuwarka da Allah ya karba an karbe ta cikin rikici da hayaniya da rububi da tashin hankali to tana cikin azaba rayuwar gangar jikin kuma illa masha Allah abinda yaso yayi da ita shi Allah in yaso ya mira ta kasa in yaso ya batta haka kawai irin gawo Fir'auna ga tana ana kallo wasu ma nan an haka kasar an binne su amma Allah ya hana kasar ta ci gawo su haka ne ko ba haka ba wannan haka Allah yaso amma rayuwar hakikanin rayuwar tana wajen Allah ita ake wa azaba kuma rayuwar ita ake wa rahama ran ake wa azaba ran shi ake ma rahama ruhi shi ake wa ba albadan ba ran da za a wa albadanu rahama ko a wa albadanu ma arruh rahama sai ran da kiyamar Allah azaba ran da kiyamar Allah ta tsayu ran da kiyama ta tsayu a lokacin ne mutumin kirki za a hada gangar jikinsa da rayuwarsa wai idan nufusu zuwijat idan aka aurar da rayuka aka maida rayuka cikin gangunan jiki to a wannan lokacin ne idan mutum ya aikata ba daidai ba za a hada da rayuwar da gangar jikin azabtar da su ka gane ai idan ku mutum yayi daidai za a hada da rayuwar sa da ran nasa da gangar jikinsa a masu rahama Allah ka sa mu cikin rahamar sai mu kula sai a gane amana adalci idan ana buƙatar adalci amma dai kar ku manta duk abin da zaka furta za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama za a maimaita muna fada idan ka ji abin da muka fada ka sani kake mana kazafi Allah ta'ala ya isar mana idan kuwa baka sani ba ji kai ana fada kai ma kake fada
to Allah ya karbi uzurin kai yafi maka ganar da kai ka gane daidai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum, tayaya ne kuke kafircewa Allah tare da cewa da can kuna matattu, fa ahyaakum sai Allah irayar da ku, thumma yumitukum komai daren dadewa Allah zai kashe ku, thumma yuhyikum sa'annan zai rayar da ku, thumma ilayhi turja'un sa'annan komai daren dadewa zuwa ga Allah za a mayar da ku. Allah ka samu koma muna masu imani. Allah ta'ala ce wannan Allah fa mai cikakke ikon da ke buƙatar ku yi abin da yake buƙata shine huwal ladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halitta muku dukkanin abin da ke ban ƙasar nan duka dan ku yayi dan amfanin ku dan cin gajiyar ku. Sumastawa ila samaa, sanan ya daidaita zuwa ga sama daidaitar da ta dace da shi yayi ta, wallahu a'lamu fasawahunna, sai daidaita su saman sab'a samawatin samai guda bakwai, wa huwa bi kulli shay'in alim, lalle Allah bisa ga dukan komai masani ne, Allah ƙara mana sani. Na'am. Wa idh qala rabbuka lil malaa'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Naam. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma arda'ahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbiuni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, ni suka ce qalu khairan. Kaji wani batu Allah ke so ka san abin da ya faru kafin kai din ma ka zo duniya, ba wai kai ba, Adamun da shine asalin ka kafin ya zo duniyar ya aka yi, kafin ma a halice shi ya aka yi, kafin ayi Adamu mala'iku na nan, mala'iku suna nan, su dama halitta ce wacce Allah ya yi don amfanin kansa ba amfanin wani ba, sannan bai sa musu sha'awa ko ci ko sha ko wani abu mai kama da haka ba, sannan ba a sa musu mutuwa ba a kaddara musu ita ba, balle tana cewa suna mutuwa ana halitta wasu, a tunda Allah ya mala'iku suna nan, kuma adadin yadda ya kayan su har yanzu suna nan, kuma har yanzu bai buƙaci ƙara yawan mala'iku saboda al'ummar duniya sun ƙara yawa, al'umma sun ƙara yawa, bari ya ƙara yawan mala'iku, ka gane ai, saboda ƙauyen ku in ka kula ƙauyen ku da kuna ku dubu ya aka muku outpost, aka aje muku yan sanda kamar kwara hudu ko biyar, lokacin da ƙauyen ya bunƙasa ya yawaita mutanen da ke cikin ƙauyen suka kai kamar 100,000, tana nan a matsayin outpost, sai an dan ɗaukaka darajarta, ko in an ɗaukaka darajarta sai an ƙara yan sanda, ko ba yan ƙaro ba, sai an ƙaro masu kula saboda al'umma ta ƙaru. Shi kuwa Allah, ka gane ai, shi Allah tun da ya mala'ikunsa haka suke gaskiya ne, bai buƙaci ƙari ba, ballanta na rage, kai Allah Allah ne fa, ka kyale Allahu kawai, kai ke buƙatar ƙari da rage. Yayi wannan zamani na an samu ci gaba, saboda haka an samu na'urori na zamani, ayyukan da mutum 100 za su yi kwamfuta 10 za ta iya yi, saboda haka da mutum 100 ke aikin, yanzu sai a sallami 90, sai a rike mutum 10 nan ko haya ba shi kwamfuta ɗaya, sauran mutum 90 suna ina duk an raba su da aikinsu, ka gane ai, saboda ci gaban zamani haka ne ko ba haka ba, ka kula da kyau, aikin da ƙato 100 ke yi yanzu cikin sauƙi na'ura ɗaya sai ta yi aikin cikin sauƙi, ba an je ko ina ba,
to shi Allah ba ruwan shi da wannan diye da zamani ya tsara shi zamanin fa ya san zai juya saboda kai ya adadin mala'ikunsa irin yadda yake bukata bai bukatar kari ko rage wa idh qala rabbuka lil mala'ika katina lokacin da ubangijinka ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa ni fa zan sanya khalifa a ban kasan nan akwai wanda nake so in aje a kasa a ban kasa durin kasa zan aje shi kuma zan aje shi ne dan amfanin kaina mu kula da ayar tunda Allah ta'ala yayi niyyar halittar Adamu dama yayi niyyar zai aje shi ina a kasa ne ba aljanna ba saboda haka kuwa dole ne Allah ya bashi dama ko kuma ya mashi hanyar da zai koro shi zuwa duniya wannan kudura ce da mashiya irin ta Allah ka gane abin tunda Allah ya Adamu wallahi yayi shi zai aje shi kasa ne ba aljanna ba Allah sa ka gane karatun ehe dama kasa yace zai aje shi to kuma aka fara yi mashi masauki a aljanna to yaya za a yi a maida shi kasan sai aka sa mashi dalilin da zai yi dalilin da zai mai koma kasan yadda ka san yaro dama tunda Allah ya yi shi an san cewa zai ci gaba da rayuwa bakin a hankali bakin gurgudu zai rika cin abinci ne ba nono ba sai aka fara bashi nonon farko don ya rike shi ya samu duk abin da yake bukata na rayuwa ana nan sai a hore mashi wani dalilin zai sa dole ma a yaye shi dole ne ma alaji da yayi hakura yana garza cizo shi to yaron yana da matsala yana da matsala ya ciza yau ya ciza gobe kullun aikin kin in ya kama sai an zo an kama an kwalkwale kaga dole an raba shi da nono ka gane ai kuma da ma ci Allah bai zai rayu da me ba da shi nonon ba abincin shi bane zuwa har abada ka gane tinin Allah ya kaddara Adamu zai rayu ban kasa ne amma ya aje shi aljanna sai aka masa dalilin da zai zo duniya ya ci gaba da rayuwa nan qalu mala'iku suka ce ya Allah ataj'alu fiha man yufsidu fiha yanzu ka sanya wanda zai yi banna a ban kasan nan wa yasfiku dima'a ya ci gaba da zubar da jina ne a ban kasa wa nahnu tare da cewa mu dinnan nusabbihu bihamdik muna ta tasbihi game da gode maka wa nuqaddisu laka muna tsarkake ibada gare ka kai kadai ka kawo wani wanda zai yi banna zai iya sakin layi qal Allah ya ce da mala'iku inni lalle ni fadin nan fa da kuka ganni nan a alamu ma la ta'lamuna na san abinda ba ku sani ba na san abinda ba ku sani ba wannan da kuke cewa zai barnan nan eh zan yi shi kuma zan dora shi akan ku Allah zai yi Adamu kuma zai fifita Adamu akan mala'iku to da me zai fifita Adamu akan mala'iku da ilimi ne wallahi duk wanda ya fika ilimi ya fika idan kaga ka daren masa to sai dai idan yayi sakaci bai yi aiki da ilimin ba idan bai yi aiki da ilimin ba kai kuma a dan abin da kake da shi ne cikin cokali kai aiki sai ka fi shi amma wallahi duk wanda ya fika ilimi ya fika ina ga maka wannan duk wanda ya sanar da kai ya koyi da kai ya fi karfin wasa duk wanda ya taba karantar da ka harafi ɗaya in ka ci mutuncin sa Allah zai wulakanta ka harafi ɗaya tak wanda ya ce maka ya sama ba sun miyara alim lillahi hakuri idan yau ka zo ka ce ba su iya ba duk jahilai ne to kai ne katan jahili waɗannan malaman idan ka raina su ka raina kanka wallahi duk wanda ya sanar da kai ya riga ya gama da kai ina ga maka wannan magana wanda ya koyar da kai harafi ɗaya ya riga ya gama da kai abu ɗaya za ka masa shine ka masa abinda mala'iku suka wa Adamu shine me girmamawa ka girmama shi ka mutunta shi ka darata shi in kai wannan za ka tsira da Allah ya tashi wa allama Adam al-asma'a kullaha sai Allah ta'ala ya kebe Adam daga shi sai shi mala'iku ba su halin da ake ciki ba ya koyar da Adamu sunaye dukka duk wani abin da ake kiran sunansa da kuma kowane kalar yare ne ake kiran sunansa sai da Allah ya sanar da Adamu wannan sunan to ya aka yi ban sani ba a wani aji aka zauna oho ka gane ai shekara wani ana karantarwar oho amma dai Allah ya koya mashi na yadda in kai baka yadda ba to ka kafirta wa allama Adam al-asma'a kullaha Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye dukka thumma aradahum
alil malaika sa'annan sai yayo wadannan suna ya bujiro da su ya kawo su gaban malaiku ce malaiku suka ce na'am labbaika allahumma labbaika ce kun san mun taba yi da ku cewa zan yi wata halitta kuka ce ba haka ba eh a babin shawara eh to abin da nake bukata na ga muku dama na sa abin da ba ku sani ba eh to ina so wannan sunayen ku bani labari fa qala anbiuni bi asma'i haula yace ku bani labarin sunayen ababan nan in kuntum sadiqina idan dai daga sai kuna da ruwa da tsaki a cikin harkata za ku iya gaya min ga abin da ya kamata in yi to ku gaya min yaya nan mala'iku na Allahu mala'iku na Allahu wadanda ba sa ja game da tsarin Allahu idan kai ne sai ka yi ta kwana diye da zaka yi ka kauce sai ka kauce ka kawo ta'awili ka kawo kaulani mala'iku na bude baki kalu suka ce subhanaka sarki ya tabbata gare ka ya Allah la ilma lana Allah ba mu da ilimin komai illa ma allamtana faci abinda ka sanar da mu innaka antal alimul hakimu lalle Allah kai din kai ne masani kuma gwani sai abinda ka sanar da mu suna nufin me Allah ya sanar da su ko abinda suke nufi kenan Allah ya koya musu ko Allah ya ce ba ni zan koya muku ba ba ni zan koya kuna da malami za ku samu malami wanda za mu sa ku aiki malamin naku shine Adamu da kuka ce ga yadda za a yi qal Allah ya ce ya Adamu ya kai Adamu anbi'uhum bi asma'ihim ba su labarin sunayen ababan nan haka annabi Adamu ya zo ya shiga layi ya dauko ne ya ce sunan wannan kaza wannan allo kenan wannan tawada kenan wannan alkalami sunansa wannan sunansa kundi ka gane ai wannan kuma sunan shi korami na zuba alkalami wannan kurtu ka gane ai di ya gama ba su bayani dalla dalla falamma anba'ahum bi asma'ihim lokacin da annabi Adamu ya ba su labarin komai da komai suka ta kada kai suna shin mamaki wai yaushe dan wannan abun ya san wadannan ababan dan wannan to ashe mala'iku ma sun fara mamaki yau in kai mamaki wai ya karami ke karatu ka san abin da ake faɗa kenan wani ke ta tambayar wani wai ya aka yi da Allah mai karatu nan kullun ina ji mun shirin ha gwada mai hoto na da gani cha wai wannan dan yaron wai shike karatun ne yulan shi ne to ba mun mamaki bane ganin damar Allah ne yakan hore ma wanda yake so ne mala'iku sun sha mamaki wai yaushe ne Adamu yayi wannan ilimin wallahi daga Allah ne ba tsawon shekaru bane ba dadewa ana yi bane a'a tsabar gwaninta ce da horewarin ta Allahu kuma idan Allah ya sanar da kai sai ya so ka iya sanar da wani ya gane sai ya so wallahi muna da masu ilimi da tarin yawa wanda sun ninka ni ninkin baninki amma Allah bai hore musu hanya da za su isar da ilimin wani al'umma su gane ba akwai su da yawa to amma shi har kullun muna magana da wani dan waran ne yake magana cewa ka gane malam shi ilimi da ka gan shi nan karantar da al'umma ilimi su gane ilimi akwai wani tsari da Allah ke kallo asalan Allah yakan kalli zuciyar malami zuciyar kai mai karantarwa yaya zuciyarka take tsakaninka da Allah ka fuskanci Allah me manufarka dan Allah kake yi kana buƙatar mutanen su gane ko ku kana buƙatar wani abu ne a hannunsu koko dai koko dai koko dai idan Allah ya fahimci cewa tabbas dan shi kake yi kuma shi kake kallo kuma kana buƙatar al'umma sai da gyara kai tsaye sai Allah ya dauko zuciyar kai hada da ta al'umma duk zaran aka ce zukata sun hadu to fahimta ta gama samuwa ko ka fada ko baka fada ba za a fahimce ka duk wanda zuciyar ku take kulle waje guda da ka kalle shi zaka gane halin da yake ciki idan magana yake son gaya ma kana kallon shi zaka fahimci me yake so ya yi da ko bai yadda ba ka fahimci abun in uwa musa ikhlasi cikin ilimin da Allahu ta'ala ya bamu wallahi Allah zai shiga zukatan mu ya dauko zukatan ya dora a cikin zukatan dalibai sai a samu fahimtar juna kana fada suna ganewa idan ku ya kasance wani abu kake nufi na daban
to sai kai ta fada ba a gane wa mutane su dinga watsewa mutum yazo bai gane ba yazo gobe bai gane ba jiyu bai gane ba to zai ƙara dawowa sai ya gaba amma duk wanda yazo ya gane sai ya ci gaba da zuwa ɗan uwa mu kalli Allah mu yi dan Allah ɗan uwa mu kalli Allah mu yi dan Allah lokacin da annabi Adam ya koyawa mala'iku ilimi قال سي الله يجي لسو ألم أقول لكم أشهد ما بمفدامك تشيوا إني أعلم غيب السماوات والأرض لليني إن أشكر إلي من سنة أبن دي فكو أشين سميدة كسيبا وأعلمكم إنا سندا ما تبدون أبن كوكي بيان روا وما كنتم تكتمون أبن كوكي أوي أما ناسم كومي غاشين أقول أمكو أيو كنغني تومي يفارو كند كنسا ممالمي وَإِذَا قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ نعم وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا تكرم ومجاء الله فتلكي آدم من ربي كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم جزاكم الله خيرا الله تعالى وإذ قلنا كتنا لو كتنا مكفأة للملائكة جمالائكم ما سؤال أقريم muka ce da su usjudu li adama kuyi sujudi wa adamu kuyi sujudi wa adamu busa umarni na inji Allahu fa fasajadu duk mala'iku duka suka fadi suka yi sujudi illa iblis sai da iblis shi kuma iblis bai daga cikin mala'iku kana min aljinni yana daga cikin aljinu amma kuma ya samu kansa yana rayuwa da mala'iku amma aljini ne ففسق عن امر ربي سي فته daga umarnin da Allah ya bayar ya fita yaki illa iblis aba iblis shi kadai ne yaki wastakbara ya girman kai Allah ya ce wa kana min alkafirin iblis sai kasance daga cikin kafirai saboda yaqin abinda Allah ke bukata yayi su kuwa mala'iku a matsayin su na bayin da ba sa sabo la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun sai suka aiwatar da umarnin Allah suka yi sujudi Allah ta'ala ya ce wa qulna sai muka ce ya adamu ya kai adam adam ya ce na'am Allah ya ce uskun anta zauna kai kanka wa zawjuka da matarka ina za ku zauna aljanna ku zauna aljannan ne ku zauna iya zama amma akwai dan tayin time din shine za a samu ku sharadi sharadin kun ba za ku iya cikawa ba wa kula min hara gadan ku ci a aljannan nan dayalwa ba tunanin dan me haifu shi ito ma a duk inda kuka so amma kaga amma ita kike da nan tabaro sai dai kaga sai dai to sai dai me sai dai sai dai wala taqrabu hadhihi shajara amma dai kar ku kuskura ku kusanci wacin itaciyar ahir fatakuna min adh-dhalimin idan kun yi haka za ku kasance daga cikin azzalimai to shi ko dan adam na daga dabi'ar sa shi har kullun abinda aka hana shi shi yake so yayi dan adam kenan to adam ma din shi ma abinda yayi nufa kenan yayi ba wai dan nasa ba yanzu kullun ne nake bada misali da za a kawo kwanan abinci kwano na abinci a cikin masallacin nan wannan soyayyen kaji ne wannan farfesu ne na kaji wannan soyayyi ingasassun abin nan zabbi ne wannan farfesun zabbi ne wannan gasashen kifi ne
wannan soyayyen kifi ne, wannan kuma a an yi farfesu ne irin na kifi, wannan kuma dawuyi su ne alaji aka yi dan gishin nan sama-sama da dan ruwa-ruwan nan, wannan kuma kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, a cika masallacin nan maƙil da ababen daɗi, duk kowane abu ne, sai daga can kusurwa can sai aje kwano ɗaya a kawo zogale sai ko rama sai a rufe, ka gane, sai a rufe da murfi sai a ce bismillah ci duk abin da ya maka, amma wancan kwanan ban da shi, eh ci duk abin da ya maka amma wancan kwanan ban da shi, ka koma gefe a ce kana da wata yar abin nan mahanga abu ina ure da zaka rika hango shi ka sa ido ka gani, yana nan ya leka ya ga wannan, ya leka ya ga wannan, ya duba ya ga wannan, ya duba ya ga wannan, sai can ya hango wannan dan rufaffen nan, sai to shi wancan ko me ke ciki, wallahi alamu, sai kai ko da ke an ce ba ruwana da shi, eh ka ci gaba da wannan, ana wannan ana wannan, ran ne ya ƙara zaga wajen wancan kwanan, zai ce to shi wannan kwano me ke ciki ne wai, to shikenan dai a ci gaba da huda, wallahi wata rana sai ya buda yana bu ya leka ne dan yaya ba kowa ba motsi, sai dan abun alaji he sadab sadab yana waiwai gefa ba wani, he ma yasa sakata ya ribe wai kar a bude a same shi yana abun nan, he je ya buda, da ya buda he ga zogale can kuma ga su dawo su, ga su kifi alaji, ga su kaji, ga su talatalo, ga su tantabaru, talatalo kafiyan kan bako, duk ga su nan, sai ya ga zogale cikayya cikai gaskiya kai kai da kan ya Allah nan zogalen, gaskiyar magana ina tunanin kai akwai dai wani abu gaskiya ba normal zogale bane ba normal, wallahi sai ya ci ni ki ga maka wannan daga lasawa sai ya ci ni ki ga maka wannan, to wannan dabi'a ta dan adam kenan, adam din ma haka aka yi, saboda haka na daga dabi'a dan adam yana kokarin sanya saba ma abin da aka hana shi, ka kule da kyau tsakanin halal da haram, halal ta linka haram, so ninkin baninki so adadin da bai da adadi, to amma a haka dan adam yafi kallon haram fiye da halal, ko a mata dukkan nawa ne aka ce karka aura, kwara nawa ne, komai kasantuwar kaɗan dangi guda nawa ne dangin naka, kwara nawa ne, a lissafi su kaka ba su wuce 200 waɗanda suka zagaya aure ya haramta tsakaninka da su, haka ne kuma ko ba haka ba, ba sa wuce ne, to amma waɗanda aka halasta maka aura duk wata macen da ke duniya in ba layin waɗannan haramun ba ne halalce gare ka, amma duk da haka uba ke danna yarsa, duk da haka wa ke danna ƙanwarsa, duk da haka uwa ke ɗaukar yarta ta lalata ta ɓangaren maɗugo, a hakan uwa ke ɓata ɗanta, ana yi ko ba a yi, to ɗan adam na daga ɗabi'arsa shi har kullum abinda aka hana shi ya fi so ya yi, shi yasa idan kana da mata duk yadda kake son ta karka shimfiɗa mata wata doka wadda kuma za ka gitta aurenka a wajen, wallahi idan ka ja layi ka ce kin ga kande, ta ce kin ga layi ga yana, eh wallahi kande in kin tsallaka layin nan bakin aurenki, haba ɗalladi haba ɗalladi, ni ko me zai sa tsallaka layin nan, me zai sa, to kyale maganar shi kenan, za ka koma za ka wuce ni, amma ka sa alama ka aji, wallahi sai ta tsallaka shi kullum, hankalin ta nan wajen wannan dan layin, wai wannan layin aure na kai da gaske, tun tana nesa nesa sai ta zo kusa da shi, tun tana kusa ta zo, he ta dan abun nan ta dan sa dan kafa ta dan taba ta ji, wai yaya ta dan abun nan, he ta dan duka ta dan sa hannunta haka kafafun nan, ai bai dai tsallaka ba eh wallahi wata rana sai ta tsallake, ni ke ga maka wannan, saboda ka ba a rataye aure akan komai,
kace mamacin matar ka wani kaza bakin auren ta to sai ta yi wannan abu ka sani ko baka sani ba to annabi adam Allah ya hure masa yace ci komai amma ba da wacce ita ce Allah ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin kar ku kusanci wannan bishiyar wannan ita ce riga ta nan idan kun ci ta za ku kasance daga cikin adh-dhalimin amma me ya faru fa azallahuma shaytanu anha sai shaydan ya gusar da su ya zamar da su ya talallabar da su anha game da ita wacce ita ce da muka hana su su ci ta fa akhrajahuma ya fitar da su mimma kana fihi daga abinda suka samu kansa a cikin su a ciki ni jin dadi da walwala yazo yayi yayi da su suka kici yace kai barka jifa ma nahakuma rabbukuma an hadha amin an hadhihi shajarati illa an takuna malakain aw takuna min al-khalidin kawai dai Allah yana bakin cikin ku zama mala'iku ne Allah baya so ku zama mala'iku shi yasa yace kar ku ci duk wanda yace wannan ita ce ya zama mala'ika aw takuna min al-khalidin ko kuma ku kasance daga cikin dawwamammu in dai ba ku ci wannan ita ce ba mutuwa za ku yi da kun ci ta shike za ku dawwama ba ga mala'iku nan ba tun kafin ku suke ba sa mutuwa ko kuma so yake kashe ku haka kawai to in banda abun Adamu da kuma Allah ya hukunta masa zai yi saboda Allah menene hikima in kai mutun ka zama mala'ika tare da cewa gaban ka aka ce mala'ikan yirsuna yayi ma gaisuwa me kake nema me kake nema sannan menene da wama me rayuwa idan wanda ya baka rayuwa yace da man da kana me laifin wanda ya baka abu yace da man da abuna me laifin sa Adam yace kai Iblis gaskiya ban yadda ba fa ban yadda ba kana da matsala Iblis kana da matsala irin wannan magana bana bukatar ka zama da ita dan Allah ka ta bani wuri yace to shikenan ya tafi ya kara dawowa cikaga bana son magana banzan nan fa ya kara dawowa yace to wai me zaka bani na hujja kan ai ita magana ba hujja yace inda rantsi ma ka yadda ce rantsi in kai sa wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina sai sha rantsuwa shi kuma Adam bai taba sanin cewa wani da a duniya zai rantsi wa Allah akan ƙarya ba Iblis shine farko wanda ya fara rantsuwa akan ƙarya wa Allah subhanahu wataala kamar da Iblis shine na farko wanda ya fara ma Allah sabo ya masa girman kai sai shirga rantsuwa kan ƙarya kai ma a yau wallahi wani zai zo maka da babun nasiha ya ginduma maka rantsuwa ya kuntuma maka rantsuwa ya zubga maka rantsuwa wallahi ƙarya yake yadda shedan ya rantsi ma Adamu ya rude shi wallahi kai ma zai ma rantsuwa ya rude ka idan har ka daka ta tashi ka rasa turmin daka taka wa qasamahuma ya rantsi masu da Allah cewa inni lakuma laminan nasihina ni ina daga cikin masu nasiha kaji Iblis ma daga cikin masu nasiha hada shedani fadallahuma bigurur sai ya rude su ya sassautar da su daga umman da muka ba su da rudin sa falamma za qashjarata suna dandana wannan take abin ya faru badallahuma sa'atuhuma sai tsireci bayyana da ba mai ganin tsirecin kowa da suturar su amma yau gashi kowa na ganin kowa hanhai sai rubibi da hayaniya za a dauko ganya dan dada gaba ka gane ai wannan abinda shedan yawa Adamu kenan amma Allah ta'ala ya sanya ma Adamu mafuta nan take Allah ta'ala ya ce fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi ya fitar da su daga abinda suke ciki wa kulna sai muka ce to ai shikenan ihbitu asauka a fita ku tafi can inda na kaddara muku ruwa dama can can ne nifin za ku zauna eh ba'dukum li ba'din adu sashin kuna kin sashi kai ba ka san a ba ka san iblis iblis baya san ka kai da zurriyarka kuma ku sani walakum fil ardi mustaqar kuna da wata yar matabbata a ban kasa wa mata'un ila hin da wani dan jin dadi shi ma wani dan lokaci ne temporary ni temporary lokaci sai malaman suka sha sabani shin wai ita aljannan nan da aka zo na da Adamu shin wai waccan aljannar ce wadda dukkanin muke fatan zuwa mu shiga ko kuwa wata gona ce kawai aka kebe a wani wuri aka sanya Adamu a cikin sama ta daya ko ta biyu ko ta uku ko ta bakwai ko ma ina ne waye abun yake wasu suka ce a nan duk abin da aka yi wata gona ce ba wata aljanna
wasu kuma suka ce aljanna dai ita ce kuma tabbas aljanna ita ce ita din ita ce dan Allah bai taba aljanna wasa ba duk aljanna da Allah ke magana in dai wacce zai sa dan adam ya sha dadi ne a cikin ta bai taba magana ta wasa ba saboda haka ita ce dai ita ce nan take fa talaqa adam min rabbihi kalimatin min rabbihi kalimatin fataba alai sai annabi adam ya hadu ya karbi wasu kalmomi daga ubangijin sa ya furta Allah ta'ala ya karbi tuban sa me dalili innahu huwa at-tawwabur rahim domin Allah shine mai karban tuba kuma mai jin kai Allah ne ya koya masa ya ake qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin abinda suka fada kin Allah ya masa afwa mu ma muna fata Allah ka mana afwa ayi ta maimaita wannan addu'a rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin ba sai ka ce qala din ba eh ba sai ka ce qala ba da ka daga hannu rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin insha Allah ya riga ya wadatar Allah ta'ala ka mana amin sadaqallahu al-azim abinda makaranta zan je dai Allah ka ba mu lada kuskure da muke saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sulhu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jara hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin mu Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a garin mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna cikin nasu Allah kara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri mu karanci salatin annabi tare da istighfarin haru a fati abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana